jama'a mu zama masu yawan roƙon Allah. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce mana amman yujibul mutarra idza da'a, amman yujibul mutarra idza da'a. Aya mai sirri kenan, aya mai sirri kenan. Wannan aya ta ba mutane da yawa mamaki akan yadda Allah madaukakin sarki ke gaggawar cire mutum a cikin tsananin matsi da takuri. Ibnu Kathir a cikin tafsirinsa, Allah ya masa rahama, da Imam al-Qurtubi duka a cikin tafsiri sun ba da labarin wani abu mai ban mamaki da ya faru da wani akan wannan aya. Kai ma ka gwada. Yace wani bawan Allah ya taso yana tafiya a cikin daji, sai ga 'yan fashi sun tsare shi. Dan fashi ya tsare shi ya ce kashe ka zan yi kuma in tafi da jakinka da kudinka. Haka in akwai wani abin da za ka yi yanzu ka yi kafin in kashe ka. Ta takobi nan a zare kuma ya tabbatar zai kashe shi kuma ya ga waɗanda ya kakkashe a wurin. Saura kai ne kawai yanzu ka rage, yanzu saura maka 'yan daƙiƙai kafin ka tafi. Akwai wani abin da ka iya ce to ina roƙonka ka taimake ni in yi nafila raka'a 2. Iya bukatar ka kenan ya ce eh. Ya ce to kai amma ka yi gaggawa ka gama sai in gama da kai sai in wuce. Don nan ba a wucewa. Ya ce sai kabarta sallah. Yana kabartawa tsananin tsoron mutuwa, kasan dan adam yanda yake akan mutuwa. Ya ce sai kasa tuna kowace aya da bismillah da fatiha duk ya manta su. Sai rasa yadda zai yi yana jira. In kuma ya bata lokaci wannan zai ce kai kana bata min lokaci kawai ya sare wuya. Kaga ba zai jira ya sallama ba. In kuma ya ce zai gama, in ya gama a sare shi. Wanne ne ɗaya zai yi? Yana shi ya ce kawai sai ji duk cikin Qur'ani ko ina ya manta sai wannan aya amman yujibul mutarra idza da'a. Wane ne shi ya isa da yake karbar addu'ar mai tsanani idan ya shiga tsanani, mai cikin matsatsi idan ya shiga matsi, wa yakshifu su, kuma wane ne wanda yake kwaranye damuwa da bakin ciki, wa yaj'alukum khulafa al-ard, kuma wane ne ke sa ku zama mamaya a bayan ƙasa, Allah ya kauda wasu kuma ya ajiye ku a wurin. A ilahun ma Allah, akwai wani ne ba Allah ba? Allah yana yi wa kansa kirari ne kuma yana tambaya ne. Tabbas haka ne, babu wani sai Allah, la ilaha illallah, ba wani sai Allah. Qalilan ma tadhakkarun, kadan ne daga cikin ku masu wa'aztuwa balle ku amfani da wannan ayar. Yana karanta wannan ayar, yana gama karanta ta kawai sai ga wani ya su kwano akan doki a guje da kibiya a hannunsa, kawai sai setin wannan mutumin da yake tsaye yana jiransa, ya jefo wannan mashi, yana zuwa kuwa daidai jikin zuciyarsa ya fasa wannan din ya faɗi. Shi kuma yana zuwa, kaga yanzu sallah ai ba sai an gama ta ba. Sai ce masa waye kai? Sai ce ana rasulullahi alladhi yujibul mutarra idza da'a. Ce ni dan aike ne daga wurin wanda ka karanta aya a kansa din nan, shi ya aiko ni ya ce in yi maka abin da ke cikin wannan aya. Kawai sai ya ɓace. Irin waɗannan abubuwan mamaki ana ganin su, kuma duk wanda ya gwada shi ma zai gani. Kuma wannan mujarrab ne, duk wanda ya jarraba wannan aya a cikin kowace irin damuwa, ka karanta ayar ma kawai ta maka. Mutane da yawa suna ta tambaya ta me addu'ar da ake yin ne, a kawai ka karanta ayar ita ma ta maka. Idan kuma kana so ka maida ita kai iktibasin ta da lafazin addu'a, to dala ce amman yujibul muttar idza da'a, to kai kuma sai ka roki Allah da irin yadda Allah ya faɗa. Rabbi mujibal muttarri idza da'a, inni muttar wa qad da'awtuka fa ajibni. Yanzu zaka ga amsa daga wurin Allah. In baka haddace wannan ba, haddace ita ayar, kawai ka karanta ayar kana mai kudurtawa a zuciyarka cewa Allah zai mu bukata ta gwargwadon abin da ke cikin wannan aya, wallahi sai kaga ijaba. Don haka jama'a mu koma ga Allah mu roke shi. Duk waɗannan abubuwan da muka faɗa nan fa kowanne yana yin aiki, karka ɗauka guda ɗaya ne. In aka fara wannan sai ka ji wancan, in aka fara wani lokaci ma ayar alƙur'anin ko baka yi addu'a ba, kawai ka ɗauki wata aya ka karanta. Ana yaƙi, abokin gaba ya zo a guje da doki, shi kuma yana tsaye kawai sai karanta wannan ayar zalla. Wa idza qara'ata alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Ya zo da takobi a zare, ya yiwo kansa, amma har ya iso inda yake kuma sai ya daina ganin sa kwata-kwata. Yace gani a kusa kamar zai buge ni da dokinsa, amma wallahi bai ganni ba. Allah ya rufe ni da ayar, wannan ayar ta cikin alkur'ani. Wato ubangijinmu yana son mu jama'a, mu ne son mu ga ubangiji ya kasa. Waɗansu mutane sun ɗauka waɗansu ne abubuwan so waɗanda za su iya biya musu bukata, ba Allah ba. Waɗanda suke da imani sun fi son Allah sama da yadda suke son komi da kowa. Jama'a mu ƙaunaci Allah, ɗaya ne daga cikin rassa na imani. Ka ji kana son Allah, to shi yasa Allah kuma duk lokacin da kake ƙaunarsa, kake roƙonsa ne bil mahabbati wat ta'zim, kana girmama shi kuma kana son sa, sai ka rika jin naka ne, to sai Allah ya ce eh kai nawa ne, sai Allah ya maka. Amma idan baka san Allah ba sai da matsala, to wannan shine addu'ar mushrikai. Su ba ruwansu da Allah sai in matsala ta zo. Ko yaushe kana tare da shi, kuma ko yaushe kana roƙonsa. Idan musiba ta zo ka roƙi Allah, idan farin ciki ya zo ka roƙi Allah akan Allah ya dawwamar da farin ciki, kuma ka gode wa Allah. Wannan shine yake sa duk lokacin da ka nemi Allah, to Allah yana tare da kai.